Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau zamu yi muku bayani akan wani application mai matukar muhimmanci. A matsayin ka na mai harkar YouTube ya kamata ka tsaya ka saurari bayani dangane da wannan application saboda zai mutuka taimaka maka wajen ka samu subscribe. Haka zalika ka samu abokai waɗanda suke YouTubers waɗanda za su ke baka shawara dangane da harkar YouTube ɗinka. Haka zalika ka samu abokai waɗanda za su ke yi maka subscribe. Haka zalika suke kallon bidiyon ka ko wani abu da ya makamancin haka. Duk abin da kuke bukata tsakaninka da abokanka ko da wasu mutane da suke cikin wannan application na YouTube wanda zamu nuna muku, to zaka iya kasancewa da su a cikin wannan application kuma ka samu subscribe sosai. Ma'ana dai wannan application zai mutuka taimaka maka ka samu subscribe sosai haka zalika ka samu views ko kuma ka samu duk wani abu da kake bukata dangane da harkar YouTube ɗinka, musamman shawarwari da zaka dinga samu daga abokanka da kuma kowa da aka bashi dama zai yi posting ko kuma ya kawo wani abu ko wani bayani dangane da wasu hanyoyi da ake bi a cigaba a YouTube ko kuma a samu wasu biyan bukatu dangane da harkar YouTube. Saboda haka wannan application yana da matukar muhimmanci sosai zai matukar taimaka maka. Saboda haka yanzu zamu yi kaɗan daga cikin bayanin wannan application da kuma yadda ake amfani da shi. Ɗaya daga cikin manyan muhimmanci na wannan application shine zaka samu damar yin posting ko kuma ka tura sako ga duk wanda kake so. Ma'ana za a baka dama kawai ka je kai posting. Idan kai posting zaka rubuta abin da kaga dama ko kuma abin da kake so ko kuma bayanin da kake so kai posting, wanda idan kai posting duk wanda ya zo kawai zai clicking akan wannan posting ko kuma zai clicking akan wannan username din naka ko sakon da ka tura masa, wanda kawai kana yin sallama. Misali za a baka dama ka zo kai sallama a cikin wannan application din. Kana yin sallama idan wani ya ganka zai maka magana ko kuma zai zo ya clicking akan wannan sallamar da kai tsaye za a kawo shi zuwa inbox ɗinka inda zai maka magana. Za ku yi chatting da shi, za ku iya magana akan cewa kana so yi maka subscribe, shi ma yana so ka yi masa subscribe. Kaga ta haka za ka samu mutane da yawa ko kuma ce za ka samu YouTubers da yawa waɗanda suna buƙatar subscribe, kai ma kana buƙata. Saboda haka sai ka musu magana su maka subscribe, kai ma ka musu subscribe. Kaga wannan application zai taimaka maka sosai wajen ka samu subscribe daga wasu, su ma su samu daga gare ka. Kuma kullum zaka samu sababbin mutane suna shigowa cikin wannan application. Haka zalika bugu da ƙari a cikin wannan application da waɗanda Bahaushe ne ya kirkire shi, saboda haka Hausawa ne a ciki. Mutanen da zaka samu duka yaranka ne, saboda haka idan ka musu magana cewar kana buƙatar ko kuma ce idan kana so ka yi musu magana kawai zaka yi amfani da yaranka ne wajen sanar musu da cewar ga abin da kake buƙata, su ma su yi maka magana da wannan yaran naku na Hausa. Kaga wannan application yana da matukar muhimmanci kuma zai matukar yin sauki wajen ka samu subscribe ko kuma ka samu views ma daga mutane daban-daban. Ma'ana zaka iya biyo mutum link din bidiyon ka ya maka views ko kuma ya maka subscribe, kai ma ka je ka masa. To kaga wannan application yana da matukar muhimmanci. Haka zalika a cikin wannan application akwai abubuwa da suka shafi irin technologies wanda zaka ke samun sabon labarai dangane da technologies. Ma'ana wasu technologies masu zuwa ko kuma technologies waɗanda yanzu an kirkire su kai baka san da su ba, saka dinga samun bayanai akan su a cikin wannan application din tun kafin ma a dora su a channel. Suna wannan application shine Ibrahim Tech Tube. Zaka iya amfani da shi, ga link din sa a description. Zaka iya shiga ka dauko shi ka je ka fara amfani da shi, wanda zai mutukar taimaka maka sosai wajen ka dinga samun subscribe a kowace rana. Ma'ana zaka iya samun subscribe sama da 10, 20, 30 a kowace rana. Ya danganta da yanayin yadda ka dage da bibiyar mutane akan cewar su yi maka subscribe. Saboda haka wannan application kaga zai mutukar taimaka maka a matsayinka na mai harkar YouTube. Sannan kuma wanda ya kirkiri wannan application mai suna Ibrahim Tech Tube ya kirkiri channel ko kuma ce a yanzu haka ya kirkiri channel, yana da channel wacce yake gabatar da abubuwansa a ciki. Zaka iya zuwa gashi na a description mun saka muku link din channel din, zaka iya zuwa ka ziyarci wannan channel tasa domin ganin abubuwan da yake kawo masu matukar muhimmanci a cikin wannan channel tasa. Zaka iya zuwa ka ziyarce shi idan kana buƙatar ƙarin bayani akan wannan application din, zaka samu details ɗinsa na lambar wayarsa ko kuma zaka samu link din channel din a description. Kawai sai ka je ka kalli bidiyoyinsa, wanda hakan zai matukar taimaka maka sosai wajen fahimtar abubuwa da yawa dangane da wannan application nasa. Haka zalika shi ma kuma a cikin channel din tasa yana kawo abubuwa masu matukar muhimmanci waɗanda suka shafi harkar technologies da abubuwan da suka shafi waya. Wannan application da wannan channel za su matukar taimaka maka sosai wajen ci gaba da abubuwa da yawa a harkar ka ta YouTube. To da fatan wannan bidiyo namu ya burge ka, saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu to ku danna mana alamar like. Haka zalika idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ta mai suna kasuwar YouTube, to ku danna mana alamar subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin kawo muku ko kuma in ce domin samun abubuwa masu matukar muhimmanci dangane da harkar YouTube ko kuma abubuwan da suka shafi wayoyinku na Android da dai sauran abubuwa masu matukar muhimmanci. Saboda haka sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.